mutanen Shirnawa, salamu alaikum. Ina so da madadina, da madadin abokaina wanda suka rako ne cikin wannan tahiyar, muku sahihiyar godiya da wannan babban taro da kuka shirya na garin Shirnawa. Amma ba mamakin komi, saboda yau da yan shekaru da Izubu Muhammadu ya zo nan, ya ce wannan taron da aka yi, wannan tarbiyyar da aka masa na Shirnawa ya mahi na mata mai girma rannan. Babu mamaki mu iske irin wannan jama'a, maza da mata, mutane Shirnawa, Allah ya muku albarka. Amin. Allah ya saka muku da alheri. Amin. Na daɗi da Allah ya kawo ni nan garin abokinmu Alhaji Mutari, Deputant Pandes Tarayya. Kuma muka iske ku cikin wannan yanayin tubarkalla. Na ga mata masu yawa, ban taba ganin yawan mata a taro irin wannan tubarkalla. Kuma ga matasa tubarkalla, Allah muku albarka ku duka. Jama'a yawa, na zo an gane ku, na zo kamar yadda a da shugabanmu Yusufu Muhammadu ya saba yi, an gane ku, an ga zama da ayyuku, an ga irin aikin da muka muku yau da shekara biyar da muke mulki, kuma an ga abinda ya mumu saura irin aikin da ya kamata mu yi nan gaba, saboda na san bukatun ku ba mu cika su ba duka. Amma siyasa haka ta gada, wani abu a yi shi yau, wani kuma a yi shi gobe, haka nan tsarin yake. Jama'a, yau da shekara biyar lokacin da yake neman kujerar shugabancin ƙasa, Alhaji Yusufu Muhammadu ya zagaya cikin karkara, ya bidu cikin ƙasar Nijar, ya ce ma 'yan uwa su ɗauke shi, ya ce in har aka ɗauke shi yana da niyya